manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ka bibice rayuwarsa kusan gaba daya a kewaye take da zikiri ba wai sai yayi da'ira ya sa kyalle ya zauna kafin sai ya fara zikiri ba ba wai akan titi ba kowane lokaci duk motsin sa yazkurullaha fi kulli ahyani cikin kowane yanayi nashi yana ambatan Allah kuma ka gwada ka gani kai ma zaka ga ka zamto cikakken zikirin Allah kafira wato mai zikirin Allah da gasken gaske misali shigan ka ban daki annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga abin da zaka ci lokacin da ka fita ga abin da zaka ci lokacin da zaka shiga masallaci ga abin da zaka ci in zaka fita ga abin da zaka ci lokacin da zaka shiga gidanka an karantar da kai abin da zaka ci in ka zauna zaka fadi wani abu wanda manzon Allah ya ce a fada in zaka kwanta zaka yi wani abu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar ayi yayin da kai bacci ka farka zaka sake komawa bacci na biyu akwai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar lokacin da ka farka zaka fita dan fitsari zaka shiga duhu akwai addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar in ka dawo zaka maimaita wani bacci akwai addu'ar sa ta musamman yayin da ka farka gaba ɗaya gari ne ya waye addu'ar sa daban lokacin da ka tashi ka idar da sallar ka ta asubahi ita kanta sallar zikiri ne sannan bayan ta akwai azkar na ainihin sabah na asuba wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar ka shude minti 30 ko sama da awa kana waɗannan azkar din ka kammala kuma yace bayan ka kammala lokacin da rana ta hudo mutumin da yayi nafila raka'a biyu a daidai wannan lokaci bayan ya zauna tun bayan sallar asubahi yana azkar rana ta fito sai da ta daga sannan sai ya tashi yayi nafila raka'a biyu za a bashi ladan umra sakamakon wannan nafila bayan nan in koma gida daga masallaci akwai addu'a da zaka yi yayin da zaka fita daga gidan zuwa kasuwa akwai addu'a in zaka shiga kasuwa akwai addu'a ka shiga office akwai addu'a ya za a yi rayuwarka bai zama zikiri ba da haka wannan shine wa zakara Allah katiran din ya ambaci Allah da yawa ba wani ya baka adadi cewa kai la ilaha illallah miliyan 1 da 100,000 da 11 ko kuma hasbunallahu 300,313 to in ne da 14 fa ina da lada ko babu me ya tsaye da ni a uku bayan ina da karfi ina da daman da zan iya yin shi babu ibadar da aka haddade aka bada dama a haddade shi sai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haddade ya ce azhar raka'a hudu ne dole ya tsaya hudu duk kuzarinka duk karfinka ko arungumi zaki kasha raka'a hudu zakai ba yadda kai wani ba da ya wuce raka'a hudu raka'ar sallar magriba raka'oi uku raka'ar sallar asubahi raka'a biyu duk da kuzarin da kake da shi domin lokacin da ka tashi da asubahi kai bacci gajiyar da ke jikinka duk ya tafi ka tashi da kuzarinka da karfinka sai kake raka'a biyu kuma zakai duk da wannan karfin raka'a biyu zakai lokacin sallar isha'i gashi ka gaji kana buƙatar ka huta sai kake raka'a hudu zakai hudun kuma zakai ba zaka wuce ba amma zikiri Allah subhanahu wa ta'ala bai sanya masa adadi ba sai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya iyakance wasu musamman zikirin da ake bayan sallah la ilaha illallah 25 walhamdulillah 25 Allahu akbar 25 sannan subhanallahi shi ma 25 guda 100 kenan ko subhanallahi 33 alhamdulillahi 33 Allahu akbar 33 mutun ya cika da la ilaha illallah wahdahu la sharika la 100 kenan ko subhanallahi 10 alhamdulillahi 10 Allahu akbar 10 ko subhanallahi 11 alhamdulillahi 11 Allahu akbar 11 duka wadannan iyakoki ne wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya iyakace amma in ba wannan iyakar ba to ba yadda kuma wani ya iyakance maka ba kuma duk inda annabi ya iyakance bai taba iyakance sama da guda 100 ba ballanta na har a samu 300,333 wannan bid'a ce kai zikiri yadda ka ji ka gaji ba a taba yi maka geji ba baka da kyaure baka da iyaka kai ta yi kawai da Allah ya ce istighfari ya fadi adadi cewa ya wa qultu astaghfiru rabbakum lahu kana ghafara kawai kai kai ta istighfar don lokacin da kaga kana zaune ne shiru ba abin da kake yi kawai bakin kai ci gaba da istighfari ko ya ci gaba da hailala ko ya ci gaba da salatin annabi sallallahu alaihi wasallam ko tasbihi ko hamdala ko hawqala waɗannan su ne ya kamata harshen kai zama ya riga ya saba da su to duk mutumin da ke bukatar zikiri ya koya daga asali daga annabi sallallahu alaihi wasallam to lalle yana da abin da zai koya a gure shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da abin da duniya bata sa take waye da ilimin sa ba shi yasa Allah yake ba mu misali da shi
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة حقيقة كنا دا أبن كوي نقري دقى النبي صلى الله عليه وسلم لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا كدي قوانا كيفاتا قموان سادة الله سالين آلين واليوم الآخر كيفاتا سيرا أرانا تشغل القيامة وذكر الله كثيرا كما يكي أنبتا الله ديوان.